yarinyar nan ita ce cikakke iska wallahi duk abin da ya faru. Wato akwai wani gaskiya da yake faruwa, akwai wani gaskiyan al'amari a game da bidiyo na wacan nan yarinyar wanda ba kowa ke fitowa yi magana akai ba. Amma ku saurari bidiyon da wannan yaron yake yi, wannan Ortega, za ku fahimci dukkan gaskiya lamari akan wannan abu. Ku saurari wannan bidiyon. Yarinyar nan ita ce cikakke iska wallahi duk abin da ya faru ita ta kanta. Ka gane bidiyo ba fa kwaya daya kai ba kwaya biyu ba kwaya uku ba kwaya hudu ba. Bidiyo 12 na gani wallahi ganin ido na an yi da yarinyar nan. Kuma ba so ɗaya ba so biyu ba, shi ba kayan dan nan jihar Kano ne. Ita kuma yarinyar yar jihar Kaduna ce. Sannan abin a jihar Kaduna ya faru. Sannan kuma gwad ana ta ganin kamar cewa ga ne fitar da bidiyon. Ba shi fitar da bidiyon ba. Yayi bidiyon ya tura mata a waya. Ta je ta kalli bidiyon ta goge ta bashi a trash. Wani dan makarantar ya karbi wayar ta. Ya fito da bidiyon aka ciniki tun fa a wancan lokacin. Aka sai bidiyon 200,000 ya mutu ne. Karshe da ya ta sai aka je. Aka sulhunta magana bidiyo ta kona. Kuma kawai sai je da yamma kawai bidiyo ya bunkusu domin. Ya fallaka social media. Aka ga bidiyo aka zo ana ta hayya. Gayan nan bai da laifi kawai sai da yi mata bidiyo. Sannan kuma fa abin nan ba fa yanzu aka yi shi. Shekara ɗaya kenan ina tunanin yau da wata ɗaya da kwana ko 8 ne aka yi wannan bidiyon. Wannan hoton da na kafe muku a Twitter ne screenshot din shi tun shekara ɗaya baya wannan hoton ya fita. Sannan ni ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan uwana mata wai me yake damun ku ne fi sabilillah. Yanzu a ce wai tsiraicin da kike takama da shi ke hakki rike waya fa da kanta ba ta dauki waya fa ta fa yi fa ga bidiyo fa. Iya mata abin da bai dace ba. To magana gaskiya da saki. Ina wannan magana ne don a gane cewa ita inda laifin gayan shi ita ma yarinyar da laifinta. Duk an koma yan iska na rantsi da Allah a Najeriya. Yawwa kuma sannan a dafi a dada ne. Kuma ke yanzu kin cuce shi kin bata mai suna. Kin cuce shi kin bata mai suna. Cuce shi kin cuce shi. Da bayan kin kalli bidiyon nan kin goge shi a trash. Iya ɗaya da kuskuren da mata kuke aikatawa. Wai za ku zo ku bidiyo a snap ku goge shi a iyakan photos. Ba ku goge shi a snap ka goge a kai ina lillahi. Oh da kuma yau masu bin diyan suna son bidiyon nan zan ci kutumar uban ku. Ni ba dan iska bane kawai dai na kalla wallahi da kwaya 12 na kalla bidiyon su kuma din nasu ne sun yi ba yanzu ba kai al'amari saboda shi Ote abokin shi asalin shi dadin ne ma karke kenan kuma yana soyayya da yar uwan ita wanda abin ya faru da ita kamar yadda kuka ji ya gaya. So yanzu ba abin da zamu ce sai dai mu ce ubangiji Allah ya kare tsare mu ya kare rufa mana asiri duniya da lahira. Su kuma wannan lamari ubangiji Allah ya kawo mu wacce na yariya mafita shine kawai.